kawo ranar da za a saki garin nan an ce wai a killace kai ba kuɗi ba abinci wannan rayuwa za ta yi haka. Allah ta kawo sauƙi. Allah ta kawo yacce za a yi ba abinci ba kuɗi gari shiru tsit an daina fita. Da haka ne ina kwance nan za ka yi ta jin ana yin ƙara abin hawa. Assalamu alaikum abokina. Alaikum salam. Ya hakuri fa. To kuma ka ji ka rana ko? Eh wallahi tallahi. To ya kai? Wallahi Allah na dan yi wani abu ne shi yasa. Me yanzu ka san menene? Sai ka faɗa. Ka duba gani fa yanayin tafiyar da zai ba abubuwan hawa yanzu ba. Ai ni ba ma wannan ba ni abu ma da ya bata mu rai. Kaga inda ga ni kawai za mu samu ba. Inda za mu je a kai. To yanzu kuma amma yanzu kuma ya kake gani? Tafiyar ƙasar nan gaba ɗaya ita take abin nan ita take ba ni su. To yanzu na ga jama'a yanzu. To yanzu ya abun ya riga zama mana dole. Ya riga shi yanayin weza ana zafi sosai. Rana imana. Kawai mu samu mu tafi kawai. Zo mu je. Baba. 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 An baba lafiya? Baba, ya za ka zo a tsakiyar ga rana ka zo ka tsakiyar hanya ka sa abinci kwanta. Aba baba, ai ba girman ka bane. To ya kake so ne? Mu killace kanmu. An ce mu killace kanmu mu nawa kuka gani a nan? Baba kai kadai ma gani a gurin nan. To da wasu kuke so ku gani? A'a. Allah ya baka hakuri baba. Hakurin ta wutar kan nawa kawata. Ina ganin kawai mu tafi kawai. Zo mu je kawai. Ina zuwa. Hello? An saki hanya? Wannan yake ne wai? Ka gan shi can. Kan ya kusa kwana. Assalamu alaikum. Injiniya. Ya akai. Ahaba. Kai alhamdulillah. Masha Allah mun gode da kwani. Wallahi abu yayi abu da hanya alhamdulillah. Amma ba ka manta. Ka ga baka mis da Hilal wai. Dan wanda Allah ka ga musu kai Allah mun gode ba. Ai wallahi yanzu ba nan fita. Ai a dan girman Allah an saki hanya? A yanzu nan bari da Allah Allahu akbar ubangiji Allah sanya alkhairi Allah ya sa na gode da ka bani wannan labari na gode Allah saka yanzu nan zan kake neman ka daga boda nake na neme ka na leka gida ban ganka ba a shiga ne wallahi ba ka da labari an saki hanya ba haka ba dai wallahi an saki hanya titi kawai zirga ake da gaya ba kai ba ka da labari wallahi ban da labari wallahi Allah ka gari na gaya ma sai hada mutane gaskiya zo da maka ta Allah ya ga mu gaskiya ne ya Allah ka dauka mana garin kai amin Allah ka dauka mana amin ka san abubuwa yanzu sai da addu'a an ba da addu'a wallahi kai da abin da su alhamdulillah ka ji dadi an bude mana gari alhamdulillah ba shi mu tawo wurin kai Allah ka dauka mana jihar Kano Allah ka ci gaba da tsare mana jihar Kano Tare injin nan ban ruwa ya zo ya Allah ya rabbi samawati Allah ka ba jihar Kano lafiya da zaman lafiya wannan lalura da muke fama da ita da wannan annoba Allah ka yaye mana dan albarkacin annabi da alqur'ani dan amfanin gona ya yawaita da an hana ni fitowa Allah ka ƙara annabi wasila da farida Allah ka ba mu ruwa amin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillah